rabbuna Allah na nan in an kuma aiki ba wahala. Da rabbuna Allah na nan in an kuma aiki ba wahala. Sarki Allah mubuwayi gwanin halitta wanda kai uban halittu mai yayi annabu wanda na ce yayi a zo a bi shi a bar wahala zo mu bi shi mu bar wahala. Ka ba mu baiwa mi wake mi yaban tamkar zance kamar da yadda ka bar rance na rai nake ta zubar zance fitar kalaman ba wahala mi shi samsam ba wahala. Da rabbuna Allah na nan in an kuma aiki ba wahala. Ka taimake mu gwanin iko akan batun da muke dako za mu faɗe cikin sako a sarari don sauraro akan batun ɗauke wahala kan batun janye wahala. Kafin hakan roƙo samadin da ɗau salati ya ahadin agun salima mun zuhudin annabu wanda ka bashi dubin sai dan fitar mu cikin wahala shi zai fitar mu cikin wahala. Da rabbuna Allah na nan in an kuma aiki ba wahala. Ka sa sahabbansa su duka duk ahalinsa ciki ka saka shehunan muka sa su duka da baba sharuji kan ɗaha Allah raba shi da duk wahala Allah raba shi da duk wahala. Salamu ala manzan Allah ya mafakar bayin Allah salamu ala hasken Allah ya rahamar bayin Allah yarda mu ganka mu bar wahala ganin kana ɗauke wahala. Da rabbuna Allah na nan in an kuma aiki ba wahala. Al-Mustapha ƙarshen aike batun ka tuntuni mun ɗauke mun bi ka ya na gaban dace fatan mu ko yauhe a ce muke faɗar ka gwanin Allah mi ta faɗar ka gwanin Allah. Mu bi shi hanyar Allah ne mu bi shi daidan Allah ne don binsa shi bin Allah ne kuma umarnin Allah ne ku zo mu fi shi mu bar wahala shi bin sana ɗauke wahala. Da rabbuna Allah na nan in an kuma aiki ba wahala. Ga wata kalma za mu ware wani harafi ciki za mu cire mu ankare sannan mu tsare domin gudun karmi kuskure agun Allah mai cire wahala agun Allah mai cire wahala. Wata kalma ce ta ɗaukaka da yawa jama'a sun ɗauka suna faɗar haka ba shakka to kalmar in za ku cire da rabbana Allah na nan kowa ya bi shi ya bar wahala. Da rabbuna Allah na nan in an kuma aiki ba wahala. In Hausa ce mu dai a haka inda akwai zai zama bashi haka inda ake sawa a ciki haka ko kwanto ne kar mu saka akan Allah mai cire wahala akan Allah mai cire wahala. Allah yana nan matabbaci azabarsa na nan a tabbace ba a fita lallai a ciki sai an bi rabu cikin da'a sannan a tserewa wahala sannan mu kaucewa wahala. Da rabbuna Allah na nan in an kuma aiki ba wahala. Farin jakadar rabbani mai lafazin kore rauni barin gani sayyidul kauni mai kyakkyawan addini ga sauki kuma ba wahala addinin nan ba wahala. Allah mun rike manzanka Ubangiji yaye wahala
Allah mu mun bi manzanka, Ubangiji janye wahala, Allah raba mu da duk wahala, Allah raba mu da duk wahala. Rabbuna Allah na nan in an goma aiki ba wahala. Kai koran da za a cire ranka, ruhinka zai rabu da jikinka, kalubale ya same ka, in ka kira sunan manzo, fita taran ma ba wahala, sai a cire maka ba wahala. Ranar da za a cire raina, na roƙonka makagina, Allah sa na kira munzo, kar da ka banni na ce wayo, domin muna tsoron wahala, Allah ina tsoron wahala. Rabbuna Allah na nan in an goma aiki ba wahala. Wannan abin na yi mun daɗi to, kasan abin da yake raina to, in na tuno ranar ceto, namu gwanin ne mai ceto, gwanin fitar mu cikin wahala, shi zai fitar mu cikin wahala. Bawan Allah kuma manzo, ya juriya kanmu da kwazo, komai kace na yi zan ceto, idan kace dan mai ceto, ƙaunarsa ta yagen wahala, nisansa ya ci zigen wahala. Rabbuna Allah na nan in an goma aiki ba wahala. Lalle abin da akwai daɗi, kasa ina nuna zumuɗi, to ga wani zance za na faɗi, annabi ne farkon mafaɗi, shi na rike a tiran wahala, riko da hina tira wahala. Sunansa kullum zan ta faɗi, rahamar rabba akwai daɗi, dubin isarsa akwai faɗi, tafi gaban kowa ya faɗi, mu dai mu bi shi mu bar wahala, ku zo mu bi shi mu bar wahala. Rabbuna Allah na nan in an goma aiki ba wahala. Akan batun lamarin lahira, in ka kuma aiki ba wahala, akan batun kwanciyar kabari, in ka kuma aiki ba wahala, ko tambaya ta cikin kabari, in ka kuma aiki ba wahala, ran mahashar ranar wayo, in ka kuma aiki ba wahala, wajen hawan sasiraɗin nan, in ka kuma aiki ba wahala, in ka je ka gaban Allah, in ka kuma aiki ba wahala, wajen karɓar littafinka, in ka kuma aiki ba wahala. Allah ka yarda cikin lamari na duniya mu ba abu dalla, Allah ka yarda ka tashe mu a lahira gun abu dalla, domin mu tserewa wahala. Biya salam to shi kenan, mu daga nan gun shi kenan, mun tsaya hutu kenan, mun sauke haƙƙin hi kenan, wanda ya tsaro wakan nan, abba ne ɗan autan nan, na cikin dai fadan nan, da masu yaban annabi kenan, ajin garin mu gida kenan, da ni da Izzuddin kenan, na baba Sidi Sharifin nan, na Jambulo jagoran nan, ya ce mu so manzan Allah, mi ta yaban manzan Allah.